sunana Dauda Abbas. To rayuwar da muke nan tana da tsanani ko da muka samu shatu saboda babu ruwa tun kamar misalin ƙarfe 3 na dare suna biske gari ja sai sahe ya waye kuma ruwan ba su buƙata ba samu biyan buƙata za su dokewa sai an yi jiro buzaye da hillani waɗanda addaji na cikin kamar na ruga-ruga daga zakuwa to in muka tashi za a doka ruwan nan sai mu dibi dan lokaci wanda mu gari zamu dauka sai mutai zaka ci ai rijiya ce shi ma sai ya sha eh rijiya ce amma wanda ka zaka iske biska rijiyar kaga bai bari ka dauki ruwan ka tai da su kai ka bar shi haka amma yanzu da Allah ya sa mun ka samu sha to alhamdulillah ba mu da wata matsala yanzu ruwa ko wani lokaci an ka zaka muna da ruwa muna cikin wadata mun gode ma Allah shi ya kawo mana waɗannan matsaloli na da lokacin da muna tare eh to amma yanzu insha Allah wannan matsalolin sun kawo saboda akwai ruwan akwai inda zaka ba bisak ba mai hana ka akwai inda zaka diba da za a sai suwa da bari ruwa babu wanda ke hana ka in ka zaka lokacin da ka zaka lokacin aka baka yanzu su waɗanda ke zakuwa daga yesa haka su na gari tunda sahi kamin kowa yazo wada garfin ka iske da ba ku iske suna na taso tunda sassahi na ba su ruwa sun wuce yanzu a fare sai na daji su zo in suna zakuwa nan wanda suka rigawo sai mu ce ka tsaya in waɗanda suka sha suka boshi sai mu ce ka shigo da naka tunda ruwan dai ba kaci a suka ba akwai ruwa alhamdulillah eh haka muke bai da su